this video of skill practice, we are going to talk about how to insert equation and symbol in Microsoft Word. So let's go to the practice. Idan zaka sa equation a Microsoft Word, zaka zo ka shiga insert group, sai ka zo a nan wurin kana da equation. A nan wurin yanzu kana yin clicking zai kawo ka, sai ka zaɓi nau'in equation ɗin da kake so. Misali a ce mun clicking a fraction equation ne, so idan muka zo muka zaɓa wannan yanzu ya bamu, za mu iya sa fraction equation. Misali mu zo mu sa 2/4, sai ka danna down arrow, sai ka danna 4. So a nan wurin yanzu mun sa equation namu. Idan ka danna enter zai ƙara ma wani a ƙasa. So a nan wurin yanzu ba mu so, za mu zo mu danna mu sa 4 kawai mu bar shi. So wannan kenan. Sannan kuma ya kasance za ka iya zuwa nan wurin idan ya kasance kana so ka zaɓi equation daga nan wurin. Nan wurin za ku ga muna da wani ɗan ɗigo a nan wurin da wannan drop down ɗin. So a nan wurin yanzu in muka clicking zai ba mu dama mu zaɓi wani irin equation ne muke so mu sa. A nan wurin ya ba mu area of cycle, muna da binomial theorem, muna da expansion of a sum, muna da period series. So a nan wurin kuma kowane kai clicking a nan wurin zai zo ya adin ne. Misali a ce mu zo mu zaɓi binomial theorem. So a nan wurin yanzu ya zo ya adin wannan equation ɗin kamar haka yadda za mu gani. So idan kuma ya kasance ba wannan kake so ba, baka ga wanda kake so ba, za ka dawo insert, let's see, kamar yanzu sai ka dawo insert ka shiga equation. A nan wurin yanzu sai ka shiga nan more equations. So a nan wurin yanzu muna da equation kamar yadda za ku gani kamar haka. So idan ya kasance kuma baka samu equation ɗin da kake so ba, za ka zo ka shiga insert new equation. Sannan kuma da kwai ink equation wanda yake baka daman ka rubuta equation da hannunka. Sannan kuma a nan wurin za ku ga muna da wa'insu equation a nan wurin. So za mu je mu kai tsaye kuma mu duba mathematic operators. A nan wurin yanzu muna da operators kamar haka wanda za ku gani, za ku ga suna canzawa kamar haka. So a nan wurin za mu ga wa'innan su ne operators namu. So idan ya kasance ba wannan operators ɗin suna da yawa, ba wai su kaɗai bane a nan, idan za ka canza za ka zo ka shiga wannan drop down ɗin. Yanzu a nan wurin yana a daidai operators ne. Idan basic maths ne za ka zo ka clicking, ya dawo mana da basic maths operators. Idan kuma ya kasance ba shi bane, so kowane dai kai clicking a nan wurin zai zo ya baka option ɗin daidai da wanda yake da shi. Idan yanzu let's say muna son geometric, idan muka clicking waɗannan ne kawai wanda muke da shi. A nan wurin yanzu muna da fractions, script, radical, integral, large operator, bracket, functions, accent, limit, log. Then muna da operators kuma da matrix. So kowane ne yanzu ka zo ka kai duba, za ka iya duba option naka nan wurin har zuwa ƙasa. So idan ka zo ka duba, za ka zo ka yi selecting kamar haka. A nan wurin sai ka zo ka rubuta daidai equation ɗin da kake so. Misali a ce nan wurin za mu rubuta, nan muna da 2, muna da 1 a nan wurin, sannan muna da 2. Nan wurin muna da 4, nan muna da yanzu let's say yanzu mun yi adin wannan equation ɗin. A ce wannan sai mu mai suna a nan wurin mun san binomial theorem ne, za mu zo mu ce mai a nan wurin ƙara mai girma kamar haka. So wannan kuma mu ce mai matrix.
Wannan shine a takaice a game da equation. Za mu je kai tsaye zuwa ga symbol. Dan zaka sa symbol zaka zo ka anan insert group sai ka zo ka shiga symbol a nan wurin. Idan ka zo kai clicking zai zo ya baka. Misali a ce yanzu kana so kai adin bita, so a nan wurin yanzu ya bamu gan shi a nan wurin kamar haka. Wannan shine symbol namu da muka yi adin. Za ku ga cewa nau'in waɗannan symbol ɗin bamu da su a keyboard, so ana adin ɗin su ne ta hanyar amfani zuwa. Idan ka shiga irin nan sai mu adin, let's say za mu adin wannan littafin, sannan kuma bayan ka yi adin ɗin shi za ka iya zuwa kai bold a nan wurin kai bold ɗin shi ko ka cire, sannan kuma za ka iya sa mai color. Nan wurin yanzu mun samu background ɗin color, sannan kuma a nan wurin yanzu za mu adin. Yanzu wannan ne littafin da muka yi adin a matsayin symbol. So sannan kuma za mu iya zuwa mu yi adin wani, mu shiga ɗayan option ɗin. A nan wurin yanzu za ka iya adin copyright. A nan za ka iya zuwa kuma ka shiga more symbol. A nan wurin za ku ga muna da symbol da yawa kamar haka. Wannan su ne recently wanda muka yi amfani da su da wuri, so su ne suka yi adin a nan wurin. Idan ya kasance kana so ka duba wani za ka zo ka duba a nan wurin wanda kake so. Idan kuma ya kasance babu sai ka zo ka shiga nan wurin. A nan wurin yanzu muna da option da yawa kamar haka, so za ka zo ka duba daidai wanda kake so sai kai clicking a kan shi. So idan ka yi clicking za ka ga cewa option ɗin ya canza. Sai let's say mu dawo sama a nan wurin mu zo mu shiga Algerian. Za ku ga yana ba mu alphabet in double. Abinda zai sa mu gane hakan, za mu zo mu kan misali mu ɗauki n, sai mu shiga insert, sai mu close. So a nan wurin yanzu n ɗin mu za ku ga ya zo ya ba mu ita in Algerian font type. So wannan shine a game da equation da symbol. This is how you can insert equation and symbol in Microsoft Word. Thank you for watching this video, and I would like to see you in the next one.